Assalamu alaikum mutanen group. Kuna lafiya? Assalamu alaikum mutanen group. Gani da Bature. Mun zo mu yi maka sabon labari. Bisa Buzun Hausa ko Bature Hausa? To, ni na kai buzu ne. Ne kana gani? Ina da rawa ne amma ban nan gisa shi ne. To, ba buzu ne ba. Kun so mu yi muku wani video bisa wani labari da an kasa bisa wani labari America da an sa yau. Saboda mu muna da wasu magana bisa wanga abu. Kuma abun da yana dibon mu saboda immigration in an ke immigration an ke mu ko ba haka ba. Haka ne. To, shugaban kasa America da yana sai sabka. President America da yana sai da ya ba ban ce yana sauya sabka. Shugaban kasa America da zai sabka insha Allah Trump yana sa yau ne an ce yana sa wani sabon shari'a. Yanzu yana da wata biyu saura. Kain bai ma kai wata biyu da lokacin da yana sabka aiki. Yana sabka janvier ne yana sabka. Le 20 janvier. January 20 insha Allah. To yau ne ya sa wani shari'a amma shari'a ne zai fara le 24 December 24. Shi lokacin da zai fara. Sai wata shida ne wanga shari'a yana zama wata shida. Amma sabon president Biden yana iya ifasai yana iya hida wanga shari'a. Amma sun ce yana dadewa kada ya yi harkan wanga ya hida shi. Amma shari'a da yana so ya sa Trump ya ce akwai mutane da yawa cikin duniya da sun samu visa tourist ne. In sun zo ba su komawa. In sun zo ba su komawa. Suna zamna America sai suna yi gudu ba su kuma garinsu. To ya ce ya yi lissahi wasu kasashen duniya da akwai mutane da dama da suna samu visa tourist amma ba su komawa. Sai yana so ya sa shari'a da a biya kudi da yawa in mutum yana so ya samu visa tourist ya biya kudi da yawa kamar rance. Sai in ya koma garin shi ana maida mashi kudi. Amma kudi da yawa ne ha. $10 wanga kama 6 miliyan sefa. Ça dépend da lokacin canji kamar in kudi ya hawa ko bai hawa ba yana kai kamar $6 miliyan 5 ko 6 naira ban sani ba amma sefa miliyan 5 ko 6 ne a biya haka sai in an koma garin su sai a maida musu wanga wani ne yana da kudi ya biya hakan ga balle ya a basu sai baka san hala ana maida maka ko ba a maida maka a kawo zancen wani abu complicated. To an ce in mutum yana da wani dalili ambassador ne ana ya rage musu a biya a sa musu su biya 5 mil. To 5 mil sai kuma sun ce in suna gani da yana yi wa mutum bai komawa ambassador ne ana ya kara musu a sa $15 mil ma. Wanga ba fair ne ba wanga bai da kyau. To abinda na so in ce muku to masha Allah Niger bai cikin wanga abu. An yi lissahi 23 kasashen 23 cikin duniya amma cikinsu 14 ne suna cikin Afirka. 14 ne cikin Afirka. Muna hara muku lissahi kasashe da an sa da zai hara 24 December amma in Biden ne ya hara. Ya ce yana ifasin shi amma sun ce saboda harkan tribunal harkan takarda yana darewa kan hanya ida wanga. To akwai Angola, Burkina Faso, na san yana da wasu fans Burkina Faso, Burundi, Cape Verde, Chad, Congo, Djibouti, Eritrea, Gambia, Guinea-Bissau, Guinea-Bissau, Liberia, Libya, ina da mutane da yawa abokai na Libya. Mauritania da Sudan. Muna da fan da yawa Sudan ma akwai da yawa. To, ina yi roko Allah ya taimako bisa irin wanga ka a hana mutane su zo su yi visit America. Kama ni ban da problem kama in ana so a hana mutane su koma kama in kana da takarda na san da in an sa wani lokaci bisa takarda in kana so ki wani abu da kasu su wuce takardansu babu komai amma kaka sa kama mutum ya biya hakan ga wanga ba yi kyau yayi yawa wani ne yana da
5 miliyon ko 6 miliyon sefa mutum ya samu kayan a ta yi Amerika menene aljanna ne ba aljanna ne ha yanzu da Amerika ya samu wasu wahala bisa corona da harkan siyasa nan ga ba aljanna ne ba ha ba ma gaskiya ne ba ma lissahin shi kuma da ana ce Amerika akwai komai Amerika akwai haka mutum yana yi girma da yawa gaskiya shi ya rage mutum in bai cikin Amerika bai na gani Amerika shine haradi ka gane kuna gani Amerika shine kaman kasa da kowa suna yin rave su zo amma abinda mutane suna gani ba vrai ne ni na gani ko kasan mu muna iya avance ba sai in ka zo Amerika dai ne rayuwanka yana yi girma ko ba haka ba ko kasan mu kana iya girma amma problem da ana nan da sa a biya $10 saboda visa tourist ka dai ka zo cikin Amerika da $10 in mutum yana $10 menene yana nemo visa ya zo Amerika in ni ina da $10 in ina Africa ina zamna Africa in ina da $10 ni ban zamna mene ana ke amma irin wanga kudi sai dai mutum ya dauka ramce to mutum ya dauka ramce baka san hali yana samun wani wahala bisa hanya ko yana samun wurin wahala wurin da ya dauka ramce a ce mishi ya biya ko ya kara ko wani abu sai kana kawo mutane wahala wani abu ni ina da $10 in ina Africa in ina da $10 ban zuwa America eske su sun yi tunani kayan Trump ya sa da ana biya $10 ni ina da $10 ban zuwa America mutum ya sha wahala ya biya ticket avion ya biya kudin takarda ya tayi wurin passport ya tayi wurin likita clinic kudi nawa ana kashe bisa wanga abu bisa ka samu vaccine ka tayi clinic takarda da avion haka kuma ka biya $10 deposit ne haka man kana yi deposit in shi ne sai a mai da maka in ka koma garinka in baka koma ka yi paid in ka koma ana baka in mutum yana $10 menene yana zuwa yi America $10 ina iya bude shago kuma iska akwai guarantee da ana mai da maka duk kudi saboda harkan papai na san da harkan America akwai wasu shari'a cikin America yayi complicate sai wasu shari'a ana yasa wasu abu kuma wasu labarai da baka ma diba ba a ce akwai harkan tax wani abu jangali ko wasu abu kai in baka diba ta kada sai kai sinye papi ya kare sai kana iya mafiyar da dan me ana ba a ke mu mutane in ka zo America koma ana baka $10 dan me ba a ke mun hakan ga kaza in an ce in mun zo kamar nayi invite friend na ko nayi invite sir nawa in ya zo sai American suke in ka zo America in ka zo ka visite ni in ka koma muna baka $10 ba yayi kyau ba dalili da muna nan ga hari wanga mu ba dan siyasa ne ba ko ba haka ba amma muna nan ga har muku saboda muna da abokai da yawa cikin wasu kasashe da an yi lissafi sun su ba Niger kare ne mutane suna biyo groupin mu akwai wasu da suna cikin wanga list ni ban so su sha wani wahala su yi application su nemo bisa takarda su zo America su yi ziyara nan ga sai su samu wani wahala in kuna cikin wasu kasashe da mun ka hadi ku jira dai da Allah ku jira in Biden ne in President Biden ne ya yi fase wanga abu wanga senye wanga ya yi dama da a yi shi yanzu balle yanzu da corona ya yi yawa ka amma yi tunani a zo yanzu ko in babu wanga saboda harkin corona yana da wahala da yawa nan ga ko ba haka ba ma harkan a jira in gari ya yi dama ba ma harkan corona ba ni abu ma ne bai da ma sans kamar abu ne ma ba ya kamata ma a ce in ka yi ma ka zo America na yi deposit kana aje $10 kayan ka shiga America kai aje $10 Africa wurin kayan ka shiga America dan me American ba su ke in ka zo America yi ziyara kuma ana kewa in ka kama in visit in ka ya kara sai ka koma garin ka ana baka $10 ba mun ci gaba ba in an samu $10 ana bude shago ko a yi wani abu mu ci gaba amma a kai ne kana biya musu $10 ba su da tunani komai ne yana da kyau ma in mutum yana da kudi haka ya biya takarda da avion balle ya biya $10 ma ya sa kudi wanga cikin Africa ya sa wanga kudi cikin Invest Africa in mutum yana so ya zo ya yi ziyara America babu komai ya yi kyau ba mu ma mun zo a America ma ko to amma in mutum yana da wanga kudi ya yi Invest cikin Africa to mu ma ya dade muna nemo hanyar mu kuma Africa ma ya dade ko yanzu da muna taimaka wasu mutane Africa mu ya dade muna su kuma Africa mu zamna mu dade can gaskiya ita ta wuce shekara 10 America
ni an ka ni America mun sa America ba aljanna ne ba kaka sirarin mutane da a ce America dai ne mutum yana girma America dai ne an ya samu aiki ko a samu kudi ko a samu karatu ba haka ne ba ai fiyar da African ne ai fiyar da Africa saboda shine mun sa rapport Niger waje tun yaushe muna fiyar da Niger muna fiyar da wurin da mun fito na san da wasu mutane suna yi tunani kuma saboda mu muna America muna haɗi wani abu da kuma bai yi ba saboda mu muna America amma muna kauzincin kasu zuwa America ya dade ha ka tambaya abokai mu da ya dade da suna biyo group mu ya dade yayi shekaru ban san 3 ko 4 haka da muna so mu koma Africa ya dade da yawa hal yanzu ban samu aiki da ina son yi Africa ba amma ya dade da yawa da muna so mu koma Africa to ku gani da saboda mu mun samu mun zo America ba haka ne ha mu ma muna so mu koma wallahi in mutum yana da dimilin in ni ina da $10 a Africa wallahi tallahi ban zuwa America in ina da $10 kai in ba ambassad su kama $10 sai ina koma Niger a bani wallahi ina bude shago na sai da fari masa na sai da kosai na sai da akyasarwa in ina da $10 ban koma ban zamna garina da na fito $10 ha miliyan 5 ko 6 wallahi ina bude shago na in zamna ina ne America aljanna ne ba aljanna ne ba balle in ce ina sa kudi na yanzu assalamu alaikum mun gore sosai da kun kallo video zuwa kwanaki ne za mu yi wani sabon video insha Allah mun gore da kuna kallo dala ku yi subscribe this YouTube nan ga kasa ku yi subscribe ku yi partage wanga video ku raba shi ka aika da juna mun gore sosai assalamu alaikum